alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu namu ne insha Allah zan nuna muku hanyar da zaka bi ka sami followers da viewers da kuma likes a cikin account ɗinka na TikTok cikin sauki ba tare da ka sha wuya ko ka je ka an maka cheat a cikin account ɗinka ba, inda zaka samu real active followers wanda kana ɗaura bidiyo da ga suna kalla ana yin liking ɗinsa ba wai wanda zaka je a maka cheat ba hakan nan cikin sauki. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel din, kar ka manta ka danna mu alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all, wanda daga zarar na ɗaura sabon bidiyo da a sanar da kai. To yanzu da yawan mutane da ga suna idan sun buɗe TikTok account za ga mutum yana so shi ma ya tara followers, ya tara viewers, ana kallon bidiyon sa, amma wajen tara followers nan sai ga ya bi ta hanyar da bata dace ba, ya je ko an masa cheat ko kuma ya tara su dai ta hanyar da bai dace ba, ko kuma an masa kuma ya je irin follow din yana mutane dai sun yi following din sai kasance ba wajen abin da yake ba, ko dai wani ma. To yau insha Allah zan nuna muku hanyar da zaka bi ka sami active followers, real followers a cikin TikTok account da kuma viewers da likes ma, wanda kana ɗaura bidiyo ko za ga suna ana viewing ɗinsa ana liking cikin sauki. To idan kana so ka fara samun followers da viewers da likes a cikin TikTok, abu na farko da zaka fara yi after ka buɗe TikTok account ɗinka shine kasance ka samu wani content haka. Kasance ka samu content, idan aka ce content shine ya kasance ka samu wani bidiyon da zaka na gudanarwa, ba wai kawai ka buɗe shi ka je irin kana bidiyo ko ma wanne bane. Kasance ka samu wani abin da zaka na yi wanda jama'a da kana jan hankalin jama'a, suna jin daɗin wannan bidiyon da kake yi din, wanda ta sanadiyar wannan bidiyon da kake yi din idan mutane suna son sa yana jan hankalin su, duk wannan hanyar da su bi suna maka, idan da su yi viewing din bidiyon ka TikTok da su yi pushing din bidiyon ka ya zaga haka nan, idan aka kalla mutum zai following din ka, zai kuma yi liking din bidiyon ka. Kasance gaskiya ka samu content, ba wai kawai ka shiga kana yin bidiyo ko ma wani iri don bali ba ka. Kasance ka samu wani tsayayyen abin da zaka na yi a cikin TikTok din ma, ko da irin abin da ya shafi irin ka ga sound ne ka ɗauka ka wannan ɗin, ya kasance dai ka samu ba kowane irin bidiyo ba hakan nan. Za ga akwai wanda za ga account ɗinsu idan ka shiga da ga bidiyon kowanne ne, kaga bidiyon yan drama ne, kaga bidiyon wannan bidiyon su ne, bidiyo dai anything ne hakan nan dai da ga. To ya kasance gaskiya idan kana so ka sana a TikTok ka samu followers da viewers da likes, kasance ka samu wani tsayayyen bidiyo wanda zaka na yi dai haka, wani content kamar zaka na bidiyo akan ko reaction ne ko kuma wani bidiyo na ilimi dai haka, wanda jama'a da suna karuwa, ko kuma wa'azi ne ko ma menene dai. Kasance gaskiya ka samu content tsayayye. To sai abu na biyu shine kasance idan kana so kana yin bidiyo ne haka wanda zaka na shooting din kanka haka, ba wai already da ka je ka haɗa bidiyon ka bane irin na murya ka zo ka ɗaura. Ya kasance gaskiya wayanka tana da ɗan kyamara, ko da ba sosai bane, ko da wayanka ba kyamaran ba sosai bane, amma ya kasance an samu kyamara, wanda ko da wayanka bata da kyamara sosai, idan ka shiga TikTok akwai filters wanda zaka iya sakawa ya gyara maka bidiyon ka hakan nan. Amma dai kasance wayanka tana da ɗan kyamara dai, ko da ba wai can bane kyamara, amma ya kasance ya ɗan kwai kyamara wanda zaka na iya shooting ɗinka. Akwai filters da yawa a cikin TikTok wanda zaka na iya ɗaurawa a cikin bidiyon ka idan ka shiga, wanda insha Allah za su gyara ma bidiyon ya fito yayi kyau. Don kyan bidiyon shi dai sa mutum har ya tsaya kalla, ya kuma yi following ɗinka ma, ya yi liking wa bidiyon ka. Idan bidiyon ka baya da kyau, mutum bari ma tsaya ya kalla ba, ana zuwa kawai da yi swift kawai ya tura shi sama. Yau sai kuma abu na gaba shine yawan ɗaura bidiyo haka, wanda yawan ɗaura bidiyo haka a TikTok haka, kamar a rana kana ɗaura bidiyo kamar guda 10 ko kuma dai kuma baka samu daman guda 10 bai kasance dai ba bidiyo guda ɗaya ka ɗaura ba, kuma guda ɗaya ne ya kasance dai kullum kana ɗaura bidiyo, wanda insha Allah idan kana ɗaurawa zaka na samu viewers, YouTube da suna pushing din bidiyon ka. Wannan abubuwan da nake faɗa muku duk ba wai wannan bane, duk na gwada kuma na gani sun yi aiki, na samu nima followers din da yawa a cikin sa. Sai kuma abu na gaba shine lokacin da ka san lokacin da kana ɗaura bidiyon, ya kasance lokacin followers ɗinka suna online, wanda bane insha Allah yanzu zan nuna muku yadda zaka san lokacin da followers ɗinka suke online a cikin TikTok, wanda zaka na ɗaura bidiyo a daidai wannan lokacin da ka tabbatar suna online. Bari mu gani.
So idan ka shigo cikin TikTok account ɗinka za ka taɓa nan sama yanda aka saka alaman dot guda uku nan, idan ka shige shi za ka zo inda aka saka creator tools ɗin nan, za ka taɓa shi. After ka shige shi ga nan inda aka saka analytics, ok. Idan ka shiga analytics after ya buɗe maka, bari ya ƙarasa buɗewa. So after ya buɗe maka za ka zo inda aka saka followers. A nan dai za ka ga duk wani overview ne abin da kake a cikin TikTok. Za ka zo nan, to gashin nan kamar yadda kuke gani yanzu gashin nan ni followers na lokacin da suke kan online haka daga kan karfe 11 na dare ne. Akwai mutum gashin nan da gani, gashin nan da ga time din. Lokacin kuma da suka filo shi ne karfe 4. Lokacin idan na ɗaura bidiyo karfe 4 lokacin followers ina gaskiya duk ba su online haka, amma gashi nan da gani da ka duba the time din. To da ka iya yin bidiyon ka a koma yaushe ne sai ka saka shi a draft haka. Idan kai bidiyon ka ajiye shi a draft, lokacin da ka zo ka duba nan, lokacin da kaga followers ɗinka sun fi hawa online haka, to za ka yi publishing ɗin bidiyon ka a wannan lokacin. Za ka iya yin bidiyon ba wai dan followers ɗinka ba su kan online lokacin ba ka ce ba za ka yi bidiyo ba. Za ka iya yin bidiyon ka ajiye shi a draft, ko lokacin da ka tabbatar followers ɗinka suna online za ka zo ka duba shi a nan wajen haka. To lokacin da followers ɗinka suke online haka, to lokacin yake na publishing ɗin bidiyon ka. Gashi nan ni nawa da karfe 11 ne, za karfe 10 ne ma. Nan karfe 11 ne da karfe 10 lokacin followers ne sun hau online gaskiya. To kai ma za ka iya zuwa ka duba naka. Za ka iya zuwa ka duba duk wani performing inda kake a cikin TikTok ɗin ta cikin nan wajen. Gashi nan content video nawa ka ɗaura a kwana 7, gashi nan a wata 1, overview ɗin nan, likers, followers nawa ka samu, gashi nan. To da yake da bana hawa account ɗin, gashi nan sai yanzu na dawo hawa. Gashi nan total viewers na samu viewers 3,591, profile viewers mutum 100, likers, comment, share. Gashi nan dai da ga duk wani wannan da kake da nan wajen. Ma live ne za ga duk wani performing ɗin da kake a cikin account ɗinka na TikTok, kana a nan wajen cikin sauƙi. To sai abu na gaba kuma shine yin amfani da hashtag. Ya kasance kana amfani da hashtag a bidiyon ka. Za ka iya zuwa ka duba bidiyon wanda suke da followers sosai a cikin account ɗinsu na TikTok ɗin, kana duba wani kalan hashtag suke amfani da shi, kai ma kana amfani da wannan hashtag ɗin, sai kuma yin comment a bidiyon wasu haka wanda suke da followers haka. Da kana iya zuwa idan suka ɗan yi bidiyo ka ɗan shiga kai comment a cikin bidiyon sa, kai kafta kaude, wanda insha Allah shi ma idan kana yi zai taimaka maka wajen ka sami followers a cikin TikTok. To ba tare da ɓata lokaci ba, nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna mana alamar like, ku yi share ɗinsa domin wasu masu amfana. Mun gode.